444 insha Allah wannan ne wata na karshe a cikin hijira calendar kuma muna 28 so kuma wata da ban bata wuce 29 in ta ta yawa ta kai 30 so kenan by implication ko ranar talata ko laraba za mu shiga hijira shekara ta 1445 insha Allah kwanaki suna gudana kuma kwanakin mu suna karewa wajibi ne mu riga yi wa kanmu izina duk mai hankali yasa akwai time da yake ganin azuriya su ake gani ƴaƴan kanana yace baffawa ne kawuwa ne kakawa ne kakanu suka yi ta karewa baffanu suna karewa kawunai suna karewa sai kawai gari kai ake kallo a riga ce ma baffa ko kawu a wani wurin ma ku ne kakannin wannan yake bayyana mana kwanaki suna karewa ba karewan kwanaki ne abun tsoro ba a alakar mu da Allah shine abun tsoro shin alaka da Allah tana kyautatuwa ne ko tana lalacewa ga duk mutumin kwarai idan kwanakinsa na karewa ana so ya zama alakarsa da Allah tana karuwa ya dace ya zama alakar mu da Allah shekaran jiya jiya yafi shekaran jiya kyau yau kuma yafi jiya kyau sannan muna tanadin ya zama alakar mu da Allah gobe tafi ta yau kyau in ko ba a samu haka ba to mun shiga cikin jama'ar da suka manta da Allah kuma Allah ya mantar da su kawunan su ya ayyuhal ladina amanu ashabul jannati humul faizun wannan zai zama cikin suratul hashr ko aya ta 18 da ta 19 da ta 20 Allah yace ya ku masu imani kar ku zama irin jama'ar da suka manta da Allah sai Allah ya mantar da su kawunan su duk duniya babu mantuwa mai muni kamar Allah ya jarrabi mutun ya manta da kansa shi da kansa shine bai san shi wane ne ba ya manta shi musulmi ne ya manta shi magidanci ne ya manta shi bawan Allah ne ya manta shi mai aure ne akwai haƙi a kansa ya manta shi uba ne yana da ƴaƴa da zai ke so su yi koyi da shi to babu lalacewa da ta kai mutun ya manta da kansa ya girma bai san ya girma ba Allah ya ji kan Haruna Audu yace wai in an girma a san an girma don Allah a rinka tunani wannan magana gaskiya ce idan ka girma ya dace ga san ka girma a cikin al'umma akwai al'amuran da bai dace ka yi ba wannan fa yana cikin mantawa da kai mutun shekarunsa su ja ya zama dattijo amma bai sani ba abinda matasa ƴan shekara 18 za su yi ana a'udhu billahi ku dena shi kuma yana aikatawa babu asara da ta kai wannan so muhimmin abu kar mu zama cikin wanda suka manta da Allah Allah ya mantar da su kawunan su yace waɗannan su ne fasikai kuma yace ƴan wuta da ƴan aljanna ba sa zama daidai ƴan aljanna su ne masu samun babban rabo ni da ku Allah ta'ala ya sa mu a cikin ƴan aljanna muna da kaman awa 48 ko kuma 24 zuwa ga shekara sabuwa Allah ta'ala ya kai mu a cikin imani kuma ita ce kalanda ta musulunci su ne kwanaki na musulunci su ne irge na addinin musulunci babu wata kalanda da Allah ya amince mana ita kamar wannan babu kwanakin irge da Allah ya amince mana kamar wannan ita take da alaka da azumin wata ramadan take da alaka da aikin hajji take da alaka da zakka take da alaka da yin umura take da alaka yaushe halatta a jefilin daga yaushe ne bai halatta ba take da alaka hatta da shekarunmu a bayan ƙasa mafiya yawan jama'ar da yau za su riga aiki da Gregorian calendar in kaji sun ce maka shekaran su 61 a mafiya yawan lokaci a musulunci shekaran su 63 fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam karanta ya bar duniya iya da 63 in ka dauki January to December ai 61 da kadan ya rasu amma in kai convert amma muna rike irgen da yake rage mana shekaru muna dauka mu ba mu girma ba Allah ta'ala ya sa mu wange lafiya za mu tashi yau da ikon Allah a darasi na 6 a cikin hisnul muslim min azkaril kitab wa sunna na fadilatu shaykh sa'id ibn ali ibn wahab al-qahtani rahmatullahi alayhi mun yi darasi 5 yau za mu tashi a na 6 kamar yadda nace darasin maimaici ne na karantar da littafin shekara 15 muhimmancin sa da fa'ida yasa ake maimaitawa Allah ta'ala ya amfanar da mu da fa'idodin da aka fara muna samun ilimi a ce ko ba a samu mun gane cewa babban littafi ne ko ba mu gane ba
saboda da dama kai addu'an suke kiyayewa ba a san falalan addu'ar ba ba a san kariyar da ke cikin ta ba wata ba a san wajibcin karanta ta ba amma lokacin da ake bayani sai ka kana ƙara fahimtan addu'o'in kana ƙara addace su insha Allah ta'ala al-hafiz za a karanta kowanne daya bayan daya ne in an yi addu'a daya malam zai karanta musawara ta biyu sai mu biya tare da shi mafhum طيب na uku insha Allah ta'ala sai na karanta nayi kuma kokarin fassarawa Allah ta'ala ya samu wani lafiya babi na nawa za ta shi babi na 14 na gane kenan insha Allah babi na 14 shine du'aul khuruji min al masjid addu'ar fita a masallaci mun yi addu'a na shiga masallaci a darasi da muka tsaya sati da ya gabata to yau kuma insha Allah shine addu'ar fita masallaci kuma ina roƙon in mun karanta duk wanda zai fita a masallaci daga darasin nan yayi kokari ya ga ya karanta ta fa idza aratta an tahfiz as sunna fa amal biha idan kana son haddace sunna to ka riga aiki da ita in kana aiki da ita to kana haddace ta amma in baka aiki da ita to baka haddacewa mafhum tayyib bismillah ar-rahman ar-rahim ikra a'udhu billahi minash shaitani ar-rajim بسم الله الرحمن الرحيم يبدأ برجله اليسرى ويقول بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم إني أسألك من فضلك اللهم اعصمني من الشيطان الرجيم بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله اللهم إني أسألك من فضلك اللهم إني أسألك من فضلك اللهم اعصمني من الشيطان الرجيم اللهم اعصمني من الشيطان الرجيم بسم الله دسونا الله والصلاة والسلام على رسول الله سيرا دأمين ستبتها منزوان الله صلى الله عليه وسلم اللهم يا الله إني لليني أسألك إنا روقنك من فضلك دغفل لك اللهم اعصمني يا الله ككاريني من الشيطان دغ الشيطان الرجيم وند اك نيسان تدشي دغ رحمه الله وند يكي جففه wannan hadisi asali riwaya ne na Anas bin Malik bin Nadr radiyallahu anhu kuma yana wurin Ibn Majah rahmatullahi alaihi hadisi na 733 even though hadisin iya da gaba uku gaban farko na bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah ita ce riwayar Anas bin Malik bangare na biyu Allahumma inni as'aluka min fadlik riwaya ne na Abu Humayd radiyallahu an Allahumma asimni minash shaitanir rajim wannan kuma riwaya ce ta Abu Huraira Abdurrahman bin Sakhr radiyallahu an so da haka sahabbai duka ukun su suka ruwaito wannan hadisi kowa a cike a kullaci sai ce bismillah da sunan Allah mun yi magana mai tsawo akan bismillah a karatu na baya wassalatu wassalam wassalatu da tsira wassalam da aminci ala rasulillah ga manzon Allah Allahumma ya Allah inni lalleni as'aluka ina roƙonka min fadlik kabani daga falalanka Allahumma ya Allah Allahumma asimni ya Allah ka kare ni min ash-shaytan daga shaytan ar-rajim wanda yake abun nisantarwa daga rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala idan muka duba zamu gane shi musulunci is a complete religion wadannan fa'irin abubuwa da muke da su duk duniya babu wani addini da ke cika da civilization da tsari irin addinin musulunci a musulunci fa kasuwa in zaka shiga akwai addu'a shi yasa Salmanul Farisi radiyallahu an da kuma Umar bin Umma idan ka farka akwai addu'ar da kake gabanin ka miƙe la ilaha illallah ai wani tsari sai addinin musulunci shi yasa saukin musulunci ba a wahalatar da kai wai sai kai innovating ka kirkiro wani abu ba a'a kawai abin da ake neman ka shine biyayya duk wani abu an tsara maka an sanya falala a cikin sa wannan da haka yana da matukar muhimmanci mu kiyaye Allah ta'ala ya samu wani lafiya na'am babi na gaba azkarul azan zikirori da ake yi a lokacin al azan kiran sallah
kalmar adhan kaman announcement ne ka shine adhan kaman announcement wani public announcement to kiran sallah tsarin sa shine sanarwa ne ya zama koda mutane sun shagala mace a gida tana girki wani yana kasuwa yana kasuwa ciniki wani na office yana aiki wani mai sana'ar hannu yana kafintanci ko walda daga an fara kiran sallah sai ce a lokaci yayi shi yasa ita sallar ba a son a yi ta a boye ana so a yi announcement din lokacin shiganta dan duk wani musulmi ya shirya in yana bukatan kamaruwa yayi in yana bukatan alwala yayi idan yana bukatan alwala ne kadai ba kamaruwa in kuma iya da alwalarsa kawai sai ya shirin tafiya masallaci shi yasa ake so da matsakadin kiran sallah da shiga sallah dan samu lokaci a wasu lokutan sallolin za ka ga lokacin ma iya da tsawo kaman asuba salatul fajr kira nawa ake biyu saboda tafi wahalar sha'ani lokaci ne na bacci sai ai kiran farko a sa kai shiri ka gane fa ce abun ya kusa in an yi ta biyu kuma shikenan sai ka tashi mafhum tayyib in kuma Allah ya sa lokacin an kira ma kana qiyamul layli to daman irin ku ake nema wanda suke rukbanun fil layl ko haka ake bukata Allah ta'ala ya samu wanye lafiya so al adhan kiran sallah shine kaman sanarwa insha Allah bismillah arama yaqulu mithla ma yaqulu al muadhdhin illa fi hayya hayya ala salati wa hayya ala kalam fa yaqul la hawla wa la quwwata illa billah ai zaka biya mu biya din ko musamman hayya ala salah wa hayya ala al falah حي على الصلاه حي على الصلاه وحي على الفلاح وحي على الفلاح لا حول فيقول فيقول لا حول ولا قوه الا بالله لا حول ولا قوه الا بالله اذكار الاذان ذكر رنكران صلاه يقول مثل زي فدي مثال ما يقول المؤذن idan ka ji ana kiran sallah to irin abun da mai kiran sallah yake fada shi ake so kai ma ka fada idan yace Allahu akbar Allahu akbar kama kai Allahu akbar Allahu akbar idan yayi ashhadu alla ilaha illa Allah kai ma kai in yayi ashhadu anna muhammadar rasulullah kai ma kai lokacin da yazo yace hayya ala salah sai ka ce la haula wala quwwata illa billah مفهوم idan yayi hayya alal falah nan ma sai kai la haula wala quwwata illa billah wannan hadisi riwaya ne na imam al-bukhari rahmatullahi alayh hadisin yana cikin al-jami as-sahih hadisi na 611 sahabin da ya ka hadisin shine sa'ad bin malik abu sa'id al-khudri abu sa'id al-khudri shine asali sa'ad bin malik bin sinan Al-kunyasa shine Abu Sa'idin al-Khudri amma asalin sunansa Sa'ad bin Malik bin Sinan shine asalin sunansa akwai sahabban da an fi sanin su da al-kunyasu fiye da sunansu kaman Abu Huraira asalin sunansa Abdurrahman bin Sakhr a magana mafi inganci radiyallahu an kaman Sayyidina Abubakar Abubakar Siddiq asalin sunansa menene Abdullah bin Uthman Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu shi kuma mai sunansa Abdullah ibn Qais Abu Sa'id al-Khudri asalin sunansa Sa'ad ibn Malik ibn Sinan to su an fi sanin su da al-kunya fiye da sunayen su mafhum tayyib don haka zai fadi kwatankwacin abin da mai kiran sallah yake fada sai dai idan ya zo wajen hayya ala salah shine ku taho zuwa ga yin sallah hayya ala alfala ku taho ku gaggauta zuwa ga samun babbar rabo to anan mutun sai ya ce la haula babu dabara wala quwwata babu karfi illa billah sai ga Allah la haula wala quwwata illa billah sai mutun ya fadi wannan addu'a din a lokacin mafhum tayyib don haka asalin hadisin cewa idza sami'tumul muadhdhin faqulu mithla ma yaqulu almuadhdhin haka hadithin yace idan kun ji mai kiran sallah yana kira to ku rika fadan kwatankwacin abun da yake fada a kiran sallah din
sai riwaya ta biyu tace idan yace hayya ala salah sai ku ce la haula wala quwwata illa billah in yace hayya ala falah sai ku ce la haula wala quwwata illa billah mafhum tayyib don haka mu kiyaye idan ana kiran sallah ana so ababil ladabi mu daina surutu idan ana kiran sallah koda darasi ake ana so a dan dakata a bar mai kiran sallah ya kammala kiran sallah idan karatun qur'ani muke yi zamu tsaya ko kuma ya dace mu ci gaba wannan kaida ce fiqhiyya da kiran sallah mai kiran sallah yana yi da ka saurara ka rika bin bakin sa da karanta qur'ani wanne filada in ka karanta qur'ani harafi nawa ne a ciki ko wani ɗaya lada goma Mujahid bin Jabr yace akwai harafi 321,180 a Qur'ani. Kowane ɗaya lada goma in ka karanta Qur'ani duka kana da akalla ya kai me ya kai lada 331,118. So kaga babu wannan lada a kiran sallah ba me yasa zaka bar me falala kai wani? Malamai suka ce a ka'ida abin da yake da lokaci keɓantacce. Akan saurara a yi shi a lokacin kada ya wuce akan wanda yake da lokaci yalwatacce kana iya karanta qur'ani ko da safe ko da rana ko da yamma ko da dare amma bin bakin mai kiran sallah babu dama ne sai a lokacin kiran sallah so da ka duk da karatun qur'anin yafi falala sai ka bari ka bi kiran sallah saboda me saboda shi iya da takaitaccen lokaci ne wannan kuma lokacin sa yalwatacce ne so koda abin da yake mai karacin falala lokacin sa takaitacce ne to ana yin sa a bar wanda yafi shi falala da yake da yalwan lokaci to wannan shine babi din mafhum tayyib na'am yaqulu wa ana ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabban wa bi muhammadin rasulan wa bil islam dinan yaqulu dhalika aqiba tashahhur al muhammad يقول وأنا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له يقول وأنا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله وأن محمدا عبده ورسوله رضيت بالله ربا رضيت بالله ربا وبمحمد رسولا وبمحمد رسولا وبالإسلام دينا وبالإسلام دينا يقول ذلك عقب تشهد المؤذن عقب تشهد المؤذن أديدي وأنا أولي أشي كرن تورنا الدعاء نعم باين أنت مي in an gama kiran sallah ko in ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa yaqulu yana cewa wa ana nima ashhadu ina shaidawa allah ilaha illallah babu abun bautawa da gaskiya sai allah wahdahu la sharika la shi kadai bai da abokin tarayya wa anna muhammadan kuma lalle annabi muhammad abuduhu bawan sa ne wa rasuluhu manzansa raditu billahi rabban na amince na yadda da Allah shine mahalicci wa bi muhammadin rasula kuma na amince annabi muhammad manzon Allah ne wa bil islami dina kuma addinin musulunci shine addini na wannan hadisi asali riwaya ne na imam muslim yana hadisi na 385 nawa ana ashhadu kuma akwai riwaya ta ibnu khuzaima rahmatullahi alaihi hadisi na 422 hadisin wayar wato hadisin sa'ad bin abi waqqas radiyallahu an sa'ad bin abi waqqas iya daga cikin al-ashara al-mubashsharuna bil janna sahabbai goma da aka musu bushara da aljanna yaqulu dhalika aqiba tashahhudil muadhdhin yana faɗan wannan ne a ƙarshen shahadan mai kiran sallah
yadda kuka saba a fahimta haka magabata suka saba a wajen cewa ina ake fada abin da yafi shahara shine bayan an kammala kiran sallah gaba daya la ilaha illallah sai ka ce wa ana ashhadu alla ilaha illallah wahdahu la sharika la wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu raditu billahi rabban wa bil muhammadin rasula wa bil islami dinan a wata riwaya kuma raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi muhammadin rasula wannan babu matsala akai dan an gabatar da dai akan daya fassara nabi mun suka ce inda liman mai kira sallah ke cewa ashhadu alla ilaha illallah sai ka ce wa ana ashhadu abin da yafi tabbata shine za a fada ne a karshen kiran sallah shi yafi tabbata wallahu ta'ala a'lam na'am yusalli ala nabi sallallahu alaihi wa sallam ba'da tarawih min idabati al-muadhdhin yaqul allahumma rabb hadhihi ad-da'wati ad-dama والصلاة القائمة آت محمد الوسيلة والفضيلة وبعثه مقاما محمودا الذي وعده إنك لا تخلف الميعاد انا قم ويدي باين دي كيرنكو يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم بعد فرانه من إجابة المؤذن يقول اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وبعثه مقاما محمودا الذي وعده إنك لا تخلف الميعاد أستاذ يا هذا أنا قد أبيدنا شيئا يا سي مفارة دي سي أمامة نبي ينكو يصلي على النبي باي أن كمل إيران صلى يا أيوة أنا أشهد زوا كرشي يصلي على النبي سي كما يي صلاتي غا النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم بعد فراغه min ijabatil muadhdhin bayan kammala amsawan da yake yi wa mai kiran sallah bayan amsawa da ake yi mai kiran sallah sai ayi salati wannan hadisi riwaya ne na Muslim rahmatullahi alai a cikin sahih Muslim wannan hadisin aka kawo sai aka kawo na wa ana ashhadu a jere suke shi wannan na farko a sama wannan a ƙasa annal litafin kuma sai ya kawo wa ana ashhadun gabanin ya kawo wannan so shi na wa ana ashhadu hadisi 385 wannan kuma 384 shi yazo gabanin wannan kuma hadisi ne riwaya na Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu cewa bayan an kammala kiran sallah mun shaida babu abun bauta daga sai Allah to ana so mu yi wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salati wanne ne salati mafi inganci shine salati na ibrahimiya اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إيا ده فسكوكي كلا كلا كو ني أكا دوكا أتيكي أكا ياي دقا تكين فائدا يوى منزون الله صلى الله عليه وآله وسلم صلاتي شيني چوى دقا كيران صلى هرزوى تاد إقامة لوكا تيني نأمس الدعاء to yiwa fiyayyen halitta addu'a kamar yadda yake cikin jala'ul afam fi fadli salatu wassalamu ala khairil anam iya daga cikin manyan dalilan da ke sa Allah ta'ala ya karbi addu'ar ka idan kai yiwa fiyayyen halitta salati yana da matukar tasiri wajen karban addu'a iya daga cikin ladabin addu'a gabanin ka fara kai wa fiyayyen halitta salati a ƙarshe idan ka zo kai wa fiyayyen halitta salati akwai hadisi da yace kullu du'ain mahjubun hatta yusalla 'ala an-nabi wannan hadisi iya cikin silsilatul ahadith as-sahiha hadisi na 2035 cewa dukkan wata addu'a ana shamakance ta ana kulle mata kofa ba ta shiga wurin Allah har sai an yi wa manzon Allah salati
kowace addu'a ana rufe kofa ba a bude mata gate sai kai wafiyayyen halitta salati sai a bude gate din tukuna sai addu'a ta wuce hatta yusalla ala annabi ko hatta yusalli ala annabi har sai yayi wa annabi salati ko hatta yusalla ala annabi har sai an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salati kuma in kamar salati bayan wannan iya da fa'ida na cewa dalilin salatin Allah ta'ala zai maka guda goma zai daukaka darajar ka sau goma zai kankare ma kurakurai goma akwai hadisi a sahihul jami hadisi na 2359 da yake cewa idan mutun yayi manzon Allah salati sallallahu alaihi biha ashara zai maka goma sannan wa huttat anhu ashara khati'a khati'at za a kankare mar zunubai goma sannan wa rufi'at lahu ashara darajat za a kuma daukaka darajarsa sau goma gara basa 30 anan kadai banda kuma karban addu'a din shi yasa bayan kiran sallah ana so mu yi wafiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salati na'am wa yaqulu sai a maimaita wannan yaqulu allahumma rabbana bi da'wati tammat والصلاة القائمة آت محمد الوسيلة والفضيلة وبعث الله وبعث مقاما محمودا الذي وعدت إنك لا تخلف الميعاد ويقول كما ذيك عرف أن ونن أبا ينكرا صلى ونن حديثي ديك أشيري اللهم يا الله رب مهلتشي هذه الدعوة تامة ونن كرا نيتشككيا والصلاة القائمة كما صلى تيتا دين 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 آتي محمدا الوسيلة منا روان كباوة النبي محمد كو إنا روان كباوة النبي محمد الوسيلة درجة قولوا لوا الجنة والفضيلة دا كما قارم مرتبة وبأثو كتادشي مقاما أمطي محمودا أبن يبودا قوديا الذي وندا وأتا كما سألقوري إنك للكي لا تخلف المئات باكا صابا القولي إنك لا تخلف المئات ذا ممغانا أكنسا لقبا إن شاء الله وانا حديثي أصلي حديثي نين بخاري رحمة الله عليه أتشن الجامع الصحيح المسند من حديث رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وسننه وأيامه المعروف بسيه البخاري حديثي نلشد دقو مشاهولو رواية نين جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنه شيكا حديثي دم تيوى إذا أن كمل كيران صلى باين كاي وأنا أشهد زوا كارشي كاي صلاتي غفية ينهالتا سيكتي اللهم يا الله رب مهلتي هذه الدعوة التامة وانا كيرا تي تككيا غيتا ني تككيا مي أكي كيرا دا غيتا تككيا مي أكي نفيد شي ما لما يسوكا تي أبن دا أكي بشيني دعوة التوحيد kira zuwa ga kadaita Allah shine addu'a at-tamma in ka duba kiran sallah gabaki dayan sa tauhidi ne an fara da girmama Allah Allahu akbar Allahu akbar sai ashhadu alla ilaha illallah kaga an yi me tabbatar da Allah kadai ya dace a bautawa ba abun bauta da gaskiya sai shi wa ashhadu anna muhammadar rasulullah annabi manzon Allah ne sai kuma aka kira ka zuwa ga sallah ita sallar in ka duba ibada ce dake tabbatar da ka amince Allah shi ya halice ka kuma shi kadai ya dace a bautawa babu wata ibada da dan adam ke kaskantar da kansa a cikin ta irin sallah musamman a lokacin sujada duk musulmi duk matsayinsa a duniya in yazo sallah in dai lafiyar sa kalau sai ya sa goshin sa a kasa shine asalin fa nuna kai ba kowa bane cewa kai ba wane kololuwar na cewa kai ba wane kenan sai ka saka goshinka a kasa in banda Allah wa za a sawo goshi a kasa ai babu Allah kadai za mu je mu tsuguda mu sawo goshi a kasa mu bauta masa kuma a sallan farilla kadai sai kai wannan sau dai sau 17 a kullu sau 17 sau 34 a kowace raka'a sai kai sau 2 ka sa goshinka a kasa banda sallah ta nafila to wannan ita ce addu'a at-tamma shine kiran tauhidi kalai ta Allah was-salatil qa'ima al-qa'ima ay ad-da'ima ad-da'ima sallah da take permanent
indai kana lafiya ba yarinta ba ba tabuwar hankali ba to haka za a yi ta yin tahara a koma zuwa ga Allah ko kai a tsaye in ba za ka iya ba ka zauna in ba za ka iya ba a kwance ma sai an yi ta ati muhammadan alwasila ya Allah ka ba wa annabi muhammad alwasila alwasila ita ce almanzila alaliya fil janna wata daraja ce madaukakiya a cikin aljanna malaman hadisi da dama sun tafi wannan darajar aljanna kwaya daya ce ba mutane biyu bane kwaya daya ce Allah zai ba wani mutum wata daraja a cikin aljanna shine alwasila mutum daya ne a wurin to shi yasa da muke ta addu'a cewa Allah ya ba wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma insha Allah ta'ala Allah ya bashi addu'ar mu muna roko ne amma ababin godewa Allah cewa an ba wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda ababin ladabi yace mu dai za a ba kuma ina fatan na zama ni din ne wannan babin tawali'u ne nasa sallallahu alaihi wasallam ina fatan ya zama ni din ne insha Allah ta'ala shine ai idan akwai mutunci ai naka naka ne in muka je aljanna duka annaba da manzanni namu ne amma kuma shine na farko a cikin su a wurin mu saboda mu din shi aka aika mana dukkan su mu ba ma bambance tsakanin annabawa da manzanni annabi Isa namu ne annabi Musa namu ne annabi Ibrahim namu ne dukkan annabawa namu ne amma namun namun shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma wannan ba son kai bane su ma annaba da manzannin shine shugaban su a gidan aljanna to wannan an kira wurin alwasila kalmar wasila kuma a ka'idar larabci shine kaman tsani tsani idan zaka hau zuwa ga wannan rufin na masallaci ai yana da wahala in kana so ka je ka taba amma aka sa maka tsani kana takawa zaka taba cikin sauki ko ba haka bane to shi yasa wannan alwasila wani tsani ne dake kai shi zuwa ga Allah kuma ya dauka darajar sa akan dukkan halittun Allah subhanahu wataala ba wai a nan duniya ba har a cikin aljanna din akwai kalmar wasila a qur'ani ko babu wadai ya bani suratul maida bismillah ina na'am اوكي يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وابتغوا اليه الوسيله وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون ايه نو امائده ايه 35 الله يمك البركه هكا ني اكو وته كو باو اكو وته وجهه سوره الاسراء بسم الله أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابا إن عذاب ربك كان محذورا آية نوى آية هم سندبك الله يمك البركة أكوي وتا إن أنهرجي أكوي وتا وسيلة القرآن أما غنى ما في إنجتي سبيني كان يدو قرآني bayan wannan maida ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasilata ta 35 sai ulaiikal ladina yad'una yabtaguna ila rabbihim alwasilata isra'i ayata 57 su biyu ne kalmar qur'ani so muna roƙon Allah ya ba annabi muhammad wasila wal fadila al fadila kuma wakarin daraja ne akan wasila din al fadila kuma iya nufin cewa martaba ce ya kara masa bayan wasilan to ya kara masa martaba a cikin me a cikin aljanna duk da cewa duk dan aljanna iya da martaba amma wani yafi wani saboda inna fil janna mi'a daraja a cikin aljanna din nan daraja da martaba daban-daban guda 100 ne akwai aji daya aji biyu aji uku aji hudu har aji 100 aji nawa kake roko wallahi mu 100 muke roko daman ai ka'idar sunnan zaka roki aljanna ka roki kululuwa kar ka je ka roki aji dai kuma ka subuto a barka a tudun la'arafi sai ka subuto mafhum tayyib da haka ka'ida ne sai mu roki kululuwa din so wannan martaba ce wa ba'athuka ta da shi maqaman matsayi mahmuda
abun yabo abun godiya allazi wanda wa'atta kamasa alkawari wanda matsayin Allah ya masa alkawari wa min al-layli fatahajjat bihi nafilatan lak asa ayyaba athaka rabbuka maqaman mahmuda wa nasura isra ayata nama 79 haka ne zai zama 79 asa ayyaba athaka rabbuka maqaman mahmuda da sannu Allah zai tada kai a wannan mataki wanda yake abun yabo abun godiya say innaka lalle kai la tukhliful mi'ad baka saba alqawari da dama ana suna sa wannan amma a magana mafi inganci kamar yadda babban malamin hadisi muhaddithul asr sheikh muhammad nasir rahmatullahi alayhi fada wannan karin bai inganta ba wato yana da shidudi a ciki riwaya ce shadha qaida riwaya shadha a wurin malaman hadisi isnadin ya inganta amma tana mukhalafa tana cin karo da wata riwaya ta al-mahfuz wadanda ingancin isnadi da quwwatul hifz yafi na wannan kuma babu yadda za a yi jam'u bainahuma a cikin sauki kawai kai tsaye magana daya ce dole sai a dauki kwaya daya to riwaya ta wadanda suka fi thiqat da kuma tammul dhabt sai a dauke ta a matsayin mahfuz wanda kuma aka samu matsala a cikin riwayar sai a ce me ash-shadh wanda ake gake da dan da'aful hifz da bambanci tsakanin al-ma'ruf wal munkar iya da bambanci wannan dukkanin su a magana mafi inganci isnadin ana iya karba amma kuma magana daya ce dole dai za a dauka sai a duba wanda isnadin yafi karfi a bar daya idan ka duba cikin irwaul ghalil fi takhrij ahadith manaris sabil na sheikh muhammad nasir rahmatullahi alai a mujalladin farko namba na 261 ya ce hadisi din wannan riwaya ce shadha don haka bata ba aka fa hujja da ita ba wallahi ta'ala alam na'am yad'u li nafsihi bayna al-adhan wal iqama fa inna du'a'a hina idhin la yurad yad'u li nafsihi yana kira yana addu'a wa kansa bayna al-adhan tsakanin kiran sallah wal iqama da iqama fa inna ad-du'a lalli ad-du'a hina idhin a wannan lokaci la yurat ba a me da addu'a din wannan hadisi riwaya ne na Tirmidhi rahmatullahi alai hadisi na 212 riwayar Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu an Sa'd ibn Malik ibn Sinan cewa daga kiran sallah zuwa ta da iqama iya cikin awqatul ijaba lokutan karban addu'a addu'ar da kai a lokacin Allah baya me da ita iya cikin awqatul ijaba addu'a da aka yi daga kiran sallah zuwa ta da iqama Allah ta'ala baya mai da ita mu kiyaye wannan Allah baya mai da ita waye fada annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanzu kai wa annabi adalci ko tauhidi ya cika a zuciyarka idan ka je kana addu'a tsakanin kiran sallah da iqama kuma kana kokwantan an karba ko ba a karba ba ai ba kai ladabi ba a ka'ida idan kana addu'a karka kuskura karka kokwanto shin an karba ko ba a karba ba ka sakankance da cewa Allah ta'ala ya karbe ta ba a so ka rika addu'a kana kokwanto kokwanto a ciki kana tunanin ko zai karba ko ba zai karba ba yana sa Allah ta'ala ba zai karbi addu'ar taka ba shi yasa dole sai kana yi kana da mai yaqini da cewa Allah ta'ala zai amsa maka karka rika kokwanto in ka roka kawai ka sakankance haba Allah ta'ala ai zai bani me yasa Allah ba zai bani ba ai Allah ta'ala zai bani me yasa karka yi kokwanto kokwanto yana hana a karbe ta so tsakanin kiran sallah da ta da iqama insha Allah ta'ala addu'ar Allah ta'ala baya mai da ita wani hadisi yace la yuraddu du'a bayna al-adhan wal iqama ba a mai da addu'a tsakanin kiran sallah da ta da iqama insha Allah na'am du'aul istiftah wannan kuma addu'a ce ta istiftahi mafiya yawa takaddumu na fiqhu na malaman mu musamman a masabar malikiya manyan manyan malaman mu da muke ga darajar su da girman su Allah ta'ala ya gafarta musu muke ga ikhlasin su da daman su yawanci ba su kawo du'aul istiftah a cikin takaddun su ba da dama sai yan kadan akwai wanda sun kawo sai yan kada wannan yasa farkon karantar da du'a ul istifta a sallah
anya ta samun dan kace nace a Najeriya amma yanzu alhamdulillah kowa ya bi alhamdulillah wai ita sunna hantsi ne leka gidan kowa ni na san akwai time da ana salla illi man yayi kabbara ya dan yi shirin nan yana du'aul istifta shine addu'ar budewa sai an yi ta gabanin a fara bayyana karatu yayi ta kawo rikici a masallati amma yanzu duk ya wuce an saba akwai lokacin da ko jiyarwa bayan liman da ake yi fa ya kawo rikici a kasar nan da yawa an yi ta rikici ba kuma wai a kauyuka ba fa mu da muke lokacin a jami'a har a jami'o'i ana rikici wai inda aka tara waɗanda suke ga intellectuals ne wani zai ce maka ai ba haka muka ga iyaye da kakanni suke yi ba kuma hana cewa fa ba sai an jiyar a bayan liman ba fa ba fa nesa bane Sheikh Usman dan Hodiyo Allah ya ji gansa fa ya kawo ko cikin littafin sa na me ihya usunna wa ikhmadul bid'a yace wannan shafi na 99 zuwa na 100 yace wal afdalu ay yarfa al imam sawtahu fa ya'umhum li'annahu min wadha'if al imam saboda jiyarwa haƙƙin liman ne ba na ladan ba liman ne ake so ya jiyar da duk wanda suka zo sallah da sautin sa in yayi kabbara kowa ya ji sai dai in ba zai yi bane to sai wani ya taimaka masa ya isar in jama'a suka yi yawa ko aka dauke wuta ya halatta wanda ke wajen masallaci ma ya jiyar dan ya isar ga waɗanda ba sa ji amma ba wai kawai liman ya zo yana kabbara Allahu akbar kowa na ji ba wani yana cewa Allahu akbar wannan gaskiya ba aikin sa bane amma alhamdulillah yanzu abin da ya ba mu hala na farko a lokacin shine sai a ce to ai ba haka aka ga iyaye da kakanni suke ba na biyu sai a ce to ai Makka da Madina ma ana yi sai a ce maka to ai Makka da Madina ma ana yi to wannan sune hujjoji shi kuma a musulunci ana kafa hujja da aikin mutumin kwarefa in ba a samu nassi ba in aka samu nassi ya tabbatar ko ya kore to ai maganar manzon Allah ko karantarwansa ko aikin sa shine hujja da kullu qawlin inda qawli muhammadin in annabi ya magana ai ba maganar wannan ajin take zama hujja ko magana ta kare in annabi bai faɗa ba to muna duba magabata amma in annabi ya faɗa to magana ta kare in taka ta dace da ta samu dauka in ta saba sai mu wuce mu dauki ta samu bar maka taka to sai aka yi ta kafa hujja da Makka da Madina eh Makka da Madina wuri ne mai daraja babu kokwanto masallatan da babu masallaci mai daraja su a duk duniya limaman da ke wurin manyan mutane ne masana addini ne da makamantan su kuma ƙasa ce ta musulunci sarakunan ƙasar suna kokari wa musulunci matuka da gaske ni ba ni da kokonto akan kokarin sa suna kokari matuka da gaske kuma bana cikin masu zagin su kana zauna a Abuja ana bin ka bashin dan wake ka ci a Hausa baka biya ba ka je restaurant aka hada maka abincin 7000 ka cinye ka sada le ka gudu tunda ake baka tauba wa musulunci naira 20,000 ba daga an fara zagin sarakunan Saudi sai kaji ya ce ai wallahi mutanen kaza ne mutanen banza ne kai ka ji shi kai kuma mutumin menene kai me kai wa addinin gabanin ka zage su ai gabanin ma kai comment ka kwatanta irin abin da suke yi mana kai ka san kidimar da suke wa addini ko komai sai an gudu an bada yan adam ne suna iya kuskure babu kokonto amma abu ɗaya shine alkhairan su yayi wa kurakuran su fintin kau in zaka musu azanci me yiwa ka irga alherin su guda 1000 gabanin ka samu kuskure kwaya daya to wanda yake da wannan ya dace a tsaya ana fadan alsharrin sa a manta da alherin sa bai dace ba mu rika yin adalci na magana wani lokaci har masu da'awa ana samu a kuskure mutun ya zama bai da aiki sai cin mutuncin kasar Saudi Arabia ko mutun ya ce da'awar sunna yake yi in kaga sun yi kuskuren ka tashi a cikin dare kai kiyamul laili ka roka musu Allah Allah ya kare su daga shedan ya sa su gyara kuskuren Allah ta'ala ya taimake su akan dade gyaruwar su gyaruwar musulunci ne lalacewar su lalacewar addini ne waɗannan masallatai biyu da Allah ya sa suka zama custodian baka da ikon yin sharadin rukunin musulunci na hajji sai ka je wurin kuma nan ne alƙiblar mu to me ribar ka idan sun samu matsala me ka ci riba da ka bata lokacin magana kana bin diddigin neman kurakuran su kurakuran ma da watakila ba kuskure bane karancin wayewanka ne da rashin sanin rayuwa ya dauka ka dauka kuskuren ne gara ka zauna ka tashi a dare ka roki Allah Allah ya shirye su haka ake yi mu kira alkhairan su ni na san alkhairin su ninkin baninki da ba zai irgubo wa addini wasu al'amuran ma a boye ake yi babu wanda yake sani yanzu mu a kafashen mu yan gudun hijira ai tanti muke musu ma kai tanti ka aje su ana kai kokarin lajiwa ne yayi su yan siriya gudun hijira
mutum miliyan uku da yankai gidaje ba aka ba su aka sauke su kuma abinci ake musu 3 square mil yadda suke so gidaje ne ba abun nan ba haka ake musu misali kade nake ba ka amma ba ka sani ba yanzu Muhammad bin Salman bai wuce sati ba manyan kasashe na turai suka je wajen sa cewa dole sai ya amince da kasa kaza ta Isra'ila an yi kaza ta zama kasa kaza budan bakin sa yace ba za mu amince da wannan ba sai an ba wa Palestine yancin ta mutanen da ya ga yawa kai ko duk Abuja aka baka kyauta ba za ka kallan idan su ga fada ba amma kana nan kawai kuskuren sa kake tsammani sai ka gino akai baka taba tuna iya da kuma alkhairi ba so mu riga yin adalci muna magana mu a musulunci har wanda ba musulmi ba sai ka masa adalcin magana balle wanda yake musulmi tabbas suna iya yin kuskure sai mu roki Allah ya kare su daga kuskuren ya sa su gyara ai daidai din su Allah ya karba babu wani abin da addu'a ba za ta gyara ba addu'a da zaka yi na minti ne tasirin ta yafi tadin da zaka yi na shekara 100 akan su kana zagin su ba abin da yafi karfin Allah mafhum tayyib na'am اللهم باعد بينك اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب أعلم ماذا كان داجي أنا كرنت هذا الرسول هذا الشيء ده سوكي آية رجالي راضي هو أنا بليس اللهم بسم الله اللهم باعد بيني وبين خطاياي الله نعم أوكي سيابي أنا فرقو مبياكو تو بسم الله كي أنا فرقو اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب اللهم نقني من خطاياي كما ينقى الثوب الابيض من الدنس اللهم اغسلني من خطاياي بالثلج والماء والبرد اللهم باعد بيني وبين خطاياي اللهم باعد بيني وبين خطاياي كما باعدت بين المشرق والمغرب كما باعدت بين المشرق والمغرب اللهم نقني من خطاياي اللهم نقني من خطاياي كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس اللهم اغسلني من خطاياي اللهم اغسلني من خطاياي بالثلج والماء والبرد بالثلج والماء والبرد وانا حديثي رواية لنا أبو هريرة رحمة الله عليه رضي الله عنه كما حديث إمام البخاري نئي أتشن الجامع الصحيح حديثنا دريبا كي دا أربعين دهلو شافيين حلتا صلى الله عليه وآله وسلم idan yayi kabbaran sallah haka misali Allahu akbar baya fara karatun sallah sai ya karanta akalla daya daga cikin waɗannan addu'o'i dake wannan babi da zamu karanta su insha Allah ta'ala suna da dama ko da guda daya ka haddace ka karanta insha Allah ta'ala yayi in ka haddace su duka kana yin at-tanawwu shine yanzu kai wannan in an jima kai wancan gobe kai wancan jibi kai wancan yafi idan sunna ta zo da fuskoki da dama to idan zaka iya raye dukkan fuskokin wannan yafi falala akan ka rike fuska daya ka manta da sauran shi yasa malaman qawaidul fiqhiyya ke cewa waf'al ibadatan idha tanawwa'at wujuhuha bi kulli naw'in qad waradat idan ibada daya ta zo da fuskoki da dama to ana so kai fuskokin daga lokaci zuwa lokaci min babil misal fa yan halitta sallallahu alaihi wasallam zai fita a sallah yakan iya sallama kala kala wani lokaci ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah assalamu alaikum wa rahmatullah dama da hagu wani lokaci zai ce assalamu alaikum wa rahmatullah a dama a hagu sai ya ce assalamu alaikum ya tabbata a sunna yana iya cewa a dama assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh a hagu kuma assalamu alaikum wa rahmatullah na hudu kuma zai ce wa assalamu alaikum duk wanda kai ka fita a sallah amma a ka'ida shine idan zaka iya raye fuskokin a wannan sallar kai wannan a waccar kai wannan yafi lada akan wanda ya rike fuska da yana rayawa to duk addu'a da ta zo ko wata ibada ita ɗaya ne fuskoki daban to ana so mu rika yin fuskoki daban-daban haka kaman tahajjud ko qiyamul layli a ramadan yakan yi fuskoki da dama wanda muka fi sabawa
biyu ayi sallama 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 sai daya ko kuma biyu ayi sallama biyu sallama biyu sallama biyu sallama sai ayi uku wani lokaci yakan yi guda hudu sallama daya hudu sallama daya sai uku sallama daya wani lokaci yakan yi raka'a daidai guda takwas babu tahiyya sai a ta takwas din yake yin tahiyya yayin sallama kuma sai ya ƙara yin biyu a zaune tukunna sai ya ƙara guda daya duka ya tabbata a sunna mafhum to a ka'ida idan kana so shine in an karantar da mutane kullun nakan so sai an karantar da mutane a aiki da abu saboda al insanu aduwwul lima jahila dan adam abokin gaban abun da ya jahilta ne wani idan kamar wata fiska gani yake kamar sallan bata yi ba lokacin da aka fara hana fajiyarwa a bayan liman at-tabligh khalfal imam akwai wanda za a yi sallan ya juye wata ran mun yi sallah a makaranta ne je ce ma akar bakalla an yi fa sallan babu liman nace a da liman ladan ne babu yace eh haka ladan ne yace yace sallan ta yi nace me yasa ba za ta yi ba mun taba zuwa da awa kauye shekara 22 da suka wuce a wani kauye muna kammala tunatarwa suka ban dama na yi sallah to gabanin ayi sallah bayan karatu sai limamin ya mun tambaya ji akar makalla sati da ya gabata wani ya zo daga cikin garin Gombe nan kauye muka bashi ya mana sallah kuma yayi sallan ya tashi ta bai da ko carbi sallar tayi liman fa bai da carbi sai ce mun sallar tayi kuma ni ma har ga Allah ban da carbi aljihuna yace sallar tayi wani fa hakan zai ne ya gwada imanin ka in kace tayi in bai yadda da kai ba sai ce to wannan ma ba na kwarai bane mutumin da a ce liman bai da carbi kuma sallar sa tayi to kaga wannan kaje karantar da su ba za ka je kai ta busu wasu fuskoki ba wannan sai ka bi su a hankali har sai sun fahimci addinin mataki mataki wata ran aka zo wajen sai ai a wuce ba a samu matsala ba amma kar ka zo mutane tauhidi bai ishe su ba haka kawai ka zo kana kawo musu ba za a jiyar da bayan liman ba ba za a yi kaza ba ba za su fahimce ka ba Allah ta'ala ya samu wani lafiya na'am Allahumma ya Allah ba'id ka nisantar da ni baini tsakanina wa baina khataayaya da kuma tsakanin zunubaina khataaya shine jam'i na khati'a khati'a mufradi ne singular khataayaya kuma jam'i ne plural so da haka ya Allah ka nisantar da ni tsakanina da zunubaina kama ba'atta bainal mashriq wal maghrib kamar yadda ka nisantar da mafita rana da mafadanta Allahumma ya Allah nakini kanis ka tsaftace ni min khataayaya daga zunubaina kama yunqa thawbul abyad min ad-danas kamar yadda ake tsaftace farin kaya daga dauda babu wani kaya da yake bayyana dauda kaman fari babu kuma kayan da idan yawanku ana gane yawanku kaman farin kaya shi yasa Bahaushe yana cewa wai farin kaya ba na kazami bane shi idan yawanku yafi kowanne bayyanuwan cewa yawanku wani kayan zai ma bai wankun ba amma ba a ganewa amma farin kayan bai wankun ba sai ka gane shi yasa ba mai sa farin kaya fa sai wanda ba kazami ba shi yasa fiyayyen halitta bai da kayan da yake so kaman fari don shi mai tsafta ne sallallahu alaihi wasallam amma ba ka da tsafta farin kaya ba zai yi ba dan mai farin kaya mafiya yawa kullum aka sa gobe sai an sabunta wani in dai an fita an yi wani an dawo to farin kaya baya maimaituwa wani kuma malalaci dan ya dan dawo sai ce a dan ƙara goge su sai a goge sai sake merowa ba amma farin kaya in ka fita ka dawo ya dan yi datti aka ƙara dannewa to ai kuma ya ƙara shikenan dattin sai ya gazo maka mun staci al'amari ya lalace to shi yasa ya kwatanta cewa Allah ka nisantar da ni daga zunubaina ka tsafka wanke ni kamar yadda ake wanke farin kaya daga dauda ya fito tas daga ka gani ka san sun wanku Allahumma ghsilni Allah ka wanke ni min khataayaya daga zunubaina bil thalji da kaman snow kaman ruwan kankara wal ma da ruwa wal bar da kuma ruwa mai sanyi wannan duka kusan abu daya yake nufi wannan ita ce ake cewa du'aul istiftah in an yi kabbara gabanin a fara karatu shirin da ake ita ake karantawa ana yin ta a dukkan sallah kuma mun ga qur'ani yadda ya ba wa sallah muhimmanci sati da ya gabata nace sau nawa Allah ya kira sallah a qur'ani
نعم سونو أكجرا نيدي با هكا نفادا با يانو وانن كاي كفادا نعم اسمي تازو سو 85 ديدي ني ا متساين ناون ان كرا صلاه سو 85 القراني افعلي فا افعلي تازو سو 15 نعم بسم الله الرحمن سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك سبحانك اللهم وبحمدك سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتبارك اسمك وتعالى جدك وتعالى جدك ولا اله غيرك ولا اله غيرك سبحانك اللهم وبحمدك sarki ya tabbata gare ka ya Allah wa bihamdika tare da godiya da yabo gare ka mun tabbatar da sarkinka da yabo da godiya a cikin sa wa tabarakasmuk sannan sunanka ya zama mai albarka ne dukkan sunayen Allah masu albarka ne shi yasa ake addu'a da sunan Allah Allah ya amsa wa ta'ala jadduka jadduka shine azamatuka girmanka ya Allah ya daukaka mun amince da girmanka madaukaki ne ولا إله غيرك باب وانا أبو بوتا وارد جسكيا سيكي الله تعالى سبحانه وتعالى وانا حديث رواية أن أصل إنسان إمام الترمذي رحمة الله عليه حديث ينادى ديبيود أربعة عند بيشك محمد ناصر رحمه الله أتكن تحقيق الترمذي أتمتد حديث إلى إن كان تче كم حديث ينادى هنيا بيو أقوي رواية أن أنا عائشة رضي الله عنها أقوي رواية أبو سعيد الخدري رضي الله عنه دك الناس بيو سلويته so wannan ita ma du'aul istiftah ne tafi gajarta idan na farkon da ya baka wahala sai ka fara haddace ta biyu in baka haddace ba subhanakallahumma wa bihamdik sai me wa tabarakasmuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk don Allah a haddace su gabanin sati mai zuwa sai mu dakata anan gurin insha Allah ta'ala sati mai zuwa sai mu tashi akan wajjahatu wajhi addu'a ta 29 kenan ko اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الله كجيك أنيا يمود مع لممو الله كجيك أنيا يمود مع لممو الله كغافر كاموسو الله ككارا وكسر مزبالا فيها الله كهدا مود الخير الدنيا دلاهرة ككاري مود شر الدنيا دلاهرة اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أن لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم اللهم تقبل دعاءنا ودعاء من سأل الدعاء منا اللهم تقبل دعاءنا ودعاء من سأل الدعاء منا اللهم تقبل دعاءنا اللهم تقبل دعاءنا اللهم تقبل دعاءنا اللهم كن معنا ولا تكن علينا اللهم ولي علينا أمورنا خيارنا ولا تولي علينا أمورنا شرارنا اللهم ارحم آباءنا وأمهاتنا وإخواننا سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد والله تعالى أعلم سي الله يكيم ساتي من زوان دنيسان